ai wallahi tun da ga Jamilin nan kullun kajiji ko talle gana na kaji siya ya bunka wa dole wani abu ya ringa faruwa ba. Shi wato jeji da kuke shiga namun jeji nan da kuke gani a ciki sau tari za ku ga zomo ainihin zoman ne amma ba zomo ne bane.